Allah ko ya ce dan aljanna ba ya da kunci mawadaci ko anan duniya ba zai zauna gida ɗaya da ƴaƴansa sai musu gidansu su sake shi ma ya sake saboda haka dan aljanna duk inda yake daga shi sai matansa sai ƴan yara ƙanana waɗanda zai wa ado ya rika gani ba shi ya haife su ba waɗannan Allahu akbar wa da Allah hakan Allah ya ce cewa an shiga ba za a fitan nan ba kuma alƙawari ne fa Allah ya riga yayi gaskiya ne ko alƙawarin Allah wa'adahumullahu zalika Allah ya alƙawarta wa ƴan aljanna in sun shiga ba za su fita ba wa haqqahu haqqan Allah kuma ya tabbatar da shi tabbatarwa wal aziz domin Allah shine murin jayi la ya galibu shaykhun ba abin da yake rinjayar Allah ya gagare shi fa yamna uhu min injaz wa ajhi wa idi balle a ce an fi karfin Allah har a hana shi zartar da alƙawarin sa na dawwamar da ƴan aljanna ko ku a hana shi kuma azabtar da waɗanda suka sabe shi rinjayen Allah ya wuce nan ba mai hana Allah abin da yace zai aikata ba mai sa Allah kuma yi abin da bai nufi zai aikata ba alhakim ubangiji shine gwani allazi la yadau shay'an illa fi mahalli wanda baya aje komai sai a gurin da ya kamata ya aje yanda duk kaga abu inda ka ganshi nan to bashi a gurin nan Allah ya nufa ya zauna wato Allah ke ne ajiye abu a gurin zaman sa shine aka ce Abu Muhammad shekaran da shi da Aba Mahar suka yi wannan nuna wani tattasu shi Aba Muhammad shi malami ne wato wanda yake masanin alkur'ani da gaske Allah ya sanar da shi alkur'ani yana karantar da yara amma ba da ilimi ni darasu ne kawai shikenan shi Aba Mahar kuma wato malami ne wanda yake mai abin nan mai ilimin gaske to yayin nan sai shi Aba Muhammad sai ya ji labari ya ce to mun ji labarin wani malami ilimi za mu je wajensa mun imani da ilimin nan mu ba mu karyata ba ba irin na yanzu ba na yanzu da suke karyata littafi littafi gaskiya ne yayin nan sai ce bari in je roke shi ya samu mana abin da za mu koya yaran nan shanin tsarki da sallah da sauran addini kenan sai ya tafi garin da nisa ko tsakanin su ya kwana ita har ya je to dukkan su a bakin kogi suke inda wannan garin su bakin kogi ne wancan ma an tafi a bakin kogin ne to da ya je ya samu wannan malami ce gaji a kamun ma bai tar da shi ma a gida ba abin da ya fara bashi al'ajabi wato da zuwa kofar gidan wannan babban malamin mai ilimin sai ya samu gurguwar yarinya a zaune sai ya salama to yayin da ya hau ya tafi dan saboda nuna Allah ya hore masa komai ka san wanda iya da Allah Allah iya da shi a duniya da kura da tinkiya duk ɗaya suke a gunsa da zaki da tinkiya kuma duk ɗaya suke a gunsa ba abin da zai cuce shi ba abin da yake tsoron sa kuma ka gani wato aka ce giwa ya hau kai ya tafi da ya je ya daure ta a gurin sai ga baraka nan gurguwa ce sunan yarta malam gurguwa ce ana ce mata baraka tana zaune a kofar gida sai ya salama sai ga ta gurguwa sai suka gaisa da ita ce na malam sai ai malam ya tafi fada yace a zuciyarsa wani irin malami ne wannan malamin da nake jin labarinsa tun gari da gari ana faɗa su kuma in zo neman sa sai a ce mun yana fada gidan kazanta a zuciyarsa sai ya tunanin wannan abin sai ce to ke kuma me zaman ki mukamin ki a gidan nan ne sai ta ce ai ni yar malam ce wani malam ta ce malam din wannan wanda nace ma ta fada mai gidan nan ya sunansa sai ta faɗa yace haka ne kin yarsa ce ta cikin sa yace ni yarsa ce sai ce amma yaushe kika samu wannan ciwo ta ce wai ni ma ban san da ciwon nan ya same ni ba sai al'ajabi a zuciyarsa ya ce kai ya ce wannan malami fa ni kamar in ce da na sani ma ban tunan ba yanzu malami da kakke irin wannan ya rasa ismin Allah wanda zai karanta ya tofa wa yarsa ta samu lafiya har ta gurgunce ta nade haka sai ya ɗebi tsakuwa sai addu'a ya addu'a sai ya watsa mata yana watsa mata sai ta miƙe tsaye lafiya lau kama bata taɓa gurgunta ta shiga gida mutan gida suka kama munna wance ce wannan ya aka yi haka ta ba su labari gashi abin da aka ce kai yau mun yi farin bako mutan gida kuma can sai ga malam ya dawo daga fada ya toci an biyo shi da tulunan giya to da jin alamar mutane suna towa sai ga wata tsohuwa ta fito daga cikin gida ya sa gaisa da bakon nan ce ke baiwar Allah ke ma nan gidan kike ne ta ce me danganan ku da malam ta ce ai wancan da ka gani shi malam din ɗana ne ni ci na haife shi a cikina sai kai madalla shikenan ko da malam ya iso yayin nan gyatuman nan ga jama'a jingim malam ba wanda ya je kusa da malam sai gyatuman sai ta zo sai ta kama wato kuciyar dokin malam din da ta kama sai malam din ya sauko shi ba wannan fa Abu Muhammad ya ce kai ce wannan malami ga shanci ya je fada wannan abu kuwa ba ni zaton sa gurin manyan mutane irin su
to ga kuma yarsa ya kasa addu'a ga giya kuma na ga an to da ita tulu ga kuma uwarsa mahaifiya wanda aka ce ya mata mutukar kyautatawa yau ga shi ita yake sawa mata rike masu fiye sauka su ni ba san irin wannan malami ba kuma shi dai Allah yake wato malamin ya sauka su gaisa yi tafiyarsa da malamin ya zo ya sauka din nan sai ma yake tsaya a gurin da saukarsa kawai sai shige cikin gida aka bi shi da giya cikin gida gaba daya yace irin malaman da nake jin labari kenan shi dai yana zaune malamin ko bai ce da shi kuma bai shige gida to da shigarsa gida dama jin kaɗan sai ya fito sai suka fito da baraka a guje da zuwa sai shi mai gidan abu mara sai ce ya baraka sai ce na'am ya baci ya ce ki koma yadda Allah ya ji malam yarinya duk sai ta kankame gaba ɗaya sai ta nade ta zauna yadda take nan asalan sai ga ta azumi daga nan fa shi bakon nan fa ya so masanin lalle malamin nan ba na wasa bane sai ya ce masa a ba ma raza ka zo nan abin da ya to da kai saboda kana karantar da yara alkur'ani kuma amma ka yi shauƙin ka samu abin da za ka sanar da su ma'alimin diyanati wato sannan addini abin da ya kama tsarki alwala sallah azumi zakati sauransu abin da ka zo bukata kenan yace to kuma yayin da ka zo wannan yarinya ka same ta ka tambaye ta cewa ya aka yi haka me dangalanta da ni ta gaya maka ni ita ƴata ce kai al'ajabin me isa ban yi mata addu'a ta warke ba ai ubangiji sunansa alhakimu saboda haka ban mata addu'a ta warke ba ubangiji shine gwani yanda ya ajiye ta nan haka shine ya fi dacewa da ita saboda haka za ta zauna yace kai al'ajabin abin da ya kai ni fada kuma kana mamaki fada gidan kazanta me zai kai malam gurin me kiyayewa ne yace to fada yau idan ba malamai barna za su yi za a yi hukunci a zalunci wanda yake yana da gaskiya wanda baya da gaskiya kuma a bashi gaskiya sannan za a yi hukunci da jahilci mutukar ba ma gurin idan muna nan kuwa wanda yake da gaskiya za mu tilasta dole a bashi a fasa wanda ya laifi za mu tilasta dole a hukunta shi akan laifi abin da yake kai mu fada kenan yace to wannan giya kuma da ka gano kai al'ajabi kace saboda me wani irin malami ne in malami ne na ƙwarya sai giya ba kake tuna ba ce yace to wannan giyar da ka ganta kafirai suke shanta idan aka bar musu suka sha giyan nan da daddare muna son dukkan mutumin kirki a garin nan yana son ya nafila ko ya wani ibada saboda hayaniya da ihu na shan giyan nan in sun sha arna sun koshi ba za mu iya ba saboda haka akwai rami a gida kullum sai ta muke dukiyar da muke karba a fada suke yanka mana muke karba sai mu je mu so wannan giyar sai mu zo mu dura ta a rami mun hana arnan su sha bari su hana mu ibada to ka tashi ka koma abinda kake bukata insha Allah lokaci kaza ka je mahayi kaza za ka same shi a gurin haka aka ya tashi ya tafi ya al'ajabi ne yace ba komai yace ka jahilce ni saboda haka da baka jahilce ni ba za ka zarge ni ba ya tashi ya tafi ya je ya zauna ya istihara shi wannan malamin yace ubangiji abinda malamin nan ya tambaya idan ka yarda in yi shi kuma in zan yi saboda girman ka da kuma neman yardar ka Allah zai kuma amfani bayinka Allah ka bani haske ni wannan abu akan ka tanta in ko ya saba abin nan da na faɗa ubangiji Allah hanani har ka bani basira da zan aikata ko kankani a ciki sannan bayan yayi wannan istihara ya zauna ya dauki takarda ya dinga tsara hukunci abin da ya kama wato daga tsarki daga niyya ma tukuna tauhidi ya zo ya abubuwa iri daban-daban su tsarki su wankan janaba su alwala su hukuncin wankan haila su hukuncin jinin haila istihala hukuncin wankan haihuwa idda aure dukkan zakka haji wato da hadda kaciya ma ba abin da ya rage a cikin sa hadda yankan farce da aski da aski hammata da gashin baki da kuma gashin mara ba abin da Abu Muhammad Abamara ya rage a cikin wannan da ya gama salan nan sai ce to ubangiji ga ta nayi dama na rufe ka na ce in ka yadda ka bani haske ne ubangiji na yi bakin ikon da kan nufe ne Allah ka sa ta amfani yan yaran nan waɗanda aka zo cewa a yi saboda su shi yasa kaga a cikin ta an ce liyan tafi a bihal wuldani an yi ta dan yan yara su amfana domin asalinta wato yaran aka zo tambayarwa shi malamin su yace a yi musu su samu abin da za su san sha'anin addini to yau gashi ta gagari manya ma saboda gagarata kuma an zo an ce ma haramun ci dama an ce almar'u adu ma ko mutum makiyin abin da bai sani ba yanzu wanda zai zauna ya ce zai karatu risala sai ka shekara 20 baka iya ta ba to shi yasa sai a ce wanda ya karanta ta ma kafiri ne ba shi kenan ba sai ka ki karanta tunda ka ji kai kafiri ne shi wanda ya faɗa wuyarta ce ta hana ba zai iya ba ba zai samu dama iya ba hukunci wanda ka sani da tauhidi ta fara dama tauhidi yadda zaka san Allah da yadda zaka itikadi ka zama cikakken musulmi da haka aka fara ta sai da ya gama ta tsaf sai ya daure
sai ce ubangiji in ka yarda da wannan littafi ka kai wa wani guri kaza kada ruwa ya bata ta, kar wani mutum a ruwa ko dabba a ruwa ya dauke abin nan inda duk za ta fada hannun wani, sai jefa ta a cikin ruwa. Tana tafiya bata tsaya ba a cikin abin da ya saka, sai a maficin nan nasu sai ta je gefe bakin ciyawa sai ta ga cikin ciyawa, sai wani ya zo ya gani, sai ga a rubuce ga wanda aka ce wannan abu zuwa ga malam wani na gari kaza, aka dauka aka kai masa ya bude ya ga kuncen da suke ciki, shine ake amfani da shi har yanzu. Shekara ɗaruruwa ana amfani, an yarda da shi, sai yau shekara ba tafi 5 ko 6 ba sai aka ce wai wanda ma ya ci kafiri ne gaba daya. Saboda yanzu an samu waɗansu wato waɗanda suka fi duk malaman da suka wuce jahilai ne kenan kafirai ne, yanzu musulmin malamai suka bullo ko me suka nuna na wani karama ko wata mu'jiza wanda zai fi na waɗancan malaman har za a yarda da su, wanda in ka tsaye da su wallahi kace ku rubuta mana tarihi kawai wani ba zai iya rubuta ba, shine karamin abu wanda arni ma yana rubutawa. Wallahi yanzu wanda yace wanda ya karanta risala ko qawaidi ko ishmawi ko ahlali kace masa rubuta tarihi na gari kaza zuwa yanzu ma ba zai, garin su ba da aka yi su ya nuna wata karama ya ce ni asalin garin mu wani ne ya kafa daga wani sai wani ma sarakan garin su ba zai iya lissafa ba. Sai ga waɗanda suka lissafe shi a nan shari'a tsaf suka gyara yadda musulmi za su zama na kirki, an zo an ce wai waɗancan kafirai ne, wai karci ne, kai ma an ka karanta ƙato ne ka kafirta. Gashi kuma kaga abun al'ajabi wanda ya ce kai in ka karanta kafiri ne, shi kuma yana karantawa, in ma bai karanta ba ya yi aiki da ita, baya sallar jana'iza ne, ai na sallar gawa ko. Wanda ya ce maka in ka karanta littafi kai kafiri ne, to in gawarsu ta mutu su ne mata wanka, bayan sun mata wanka kuma suna sa ta alkafani, sannan kuma su ne mata sallah. Yanzu duk waɗannan babu su a cikin bakin alkur'ani, a littattafai aka gansu cewa an mutu ai wankan. Kaga sai da sanda Nana Hadiza matar manzo Allah, sannan ma ba so mai gawa wanka ba so mai mata kuma sallah ba. Bayan rasuwarta ne ubangiji ya kori manzo Allah cikin ruwayarsa ya gane wannan, aka soma wankan da jana'izar. Gashi wanda yace ma an ka karanta kawaidi kai kafiri ne, to wallahi in ka ce to alqur'ani namun ayar da tace in an mutu mutum ai masa wanka tukuna, sannan a nade shi alkafani guda kaza, sannan kuma a zo ai masa sallar jana'iza mai sifa kaza, sannan kuma a dauke a makara a kai shi, sannan a tona rami kudu da arewa abin ne shi namun ayar cikin alqur'ani, wallahi ba zai nuna ma ba. A littafi ne wannan, in shi bai karanta ba malamin sa ya karanta, in malamin sa ma bai karanta malamin sa ya sani, amma yace kai ai karanta kai kafiri ne, shi kuma yana aiki da abin. Wallahi jama'a mutum ya rike gaskiyar da itarar, alaikum bil atiki, na dora ku akan abin da ya dade kuka sani din nan ku rike. Allah ya mana sutura. Amin. Me kace? خلق السماوات والأرض بغير أمد ترونها ولك في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. خلق السماوات ubangiji ya halicci samman nan guda 7 bigare amadin ba tare da ginshikin da ya tokare ba. Rauna ha in ka duba sai ka ganta babu ginshikin kuma. Ka gani? Ba ginshiki asalan dama can sanda za a yi ba wai dakin aka zuba aka tattokare da ya kama aka yi ba, a'a asalan ma ba sa ba. Wani kefilin rawasiya sannan ubangiji ya jajjefa duwatsu an tami da bikum domin kar ta rika rawa, domin kasar akan ruwa take kamar yadda muka karanta nan. Akan ruwa Allah ya dora ta din nauyinta, saboda kan ruwa take sai tana yawo sai ubangiji ya sa mala'ika ya ce a ɗebo dutse, wato shine kamar zaman kusa a kafita. Mala'iku suka rika ɗauko dutse ɗaiɗai sai a jefa can, sai a ɗauko a jefa can, sai da aka kafe ta tsaya ba ta rawa. Da yanzu tana laɓe da mu da ba a kafe ba. An tami da bikun dan ka ta rika motsi da mu tana miƙawa tana dawowa. Wa basa biya min kulli dabbatin, sannan Allah ya watsa dukkan abu mai rarrafe akai kuma. Mutum ne, dabba ne, kwaro ne, ga sunan kuma akan ƙasa. Wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce muka saukar da ruwa kuma daga sama, fa ambatna fiya min kulli zawjin karim, muka fitar da dukkan dangi wanda yake kyakkyawa daga cikin ƙasar. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. هذا خلق الله, wannan shine wato halittar Allah wanda ya lissafa mana dinnan, yace dinnan ya halicci sammai da kasai, ya halicci sammai ba tare da ginshiki ba, sannan ya kafe kasa kada ta rika rawa da mu, sannan kuma ya watsa abin halitta akan kasar, sannan ya saukar da ruwa daga sama, sannan da ruwan ya jike kasa ya tsirar da abu mai kyau a cikin kasar. Allah ya ce to wannan fa dukkan halittar Allah ce. Faru ne ma za ka laƙa lazina min duni. Allah ya ce to ku bani labari mana, wani abu ne wani Allah da kuka ce kuna bauta masa, nuna min halitta da ya halitta.
babu alihatakum gumakan ku nuna mana halittar su a duniyar nan ata asharatumuha bihi ta'ala har kuke hada Allah da waɗannan kuna cewa za su ba ku abu wato ko kuma za su kare muku wani abu jama'a kada a ji an ce wato cewa za su ba ku abu ko za su tare muku abu waɗanda kuka shirka da su din nan kara ɗauki wannan abu a jahilce kamar yadda yanzu lamari ya lalace aka ce wai duka abubuwan da mutum ya aikata wato in dai ba Allah ya ce ba mushriki ne shi ba haka bane cewan ka ce Allah ba ɗaya bane ko kuma bayan ka nema wato cewa akwai Allah ɗin ka ajiye wani abu kuma banda Allah ka ce shi ma wannan abin yana taimakon ka da kansa wannan shine shirka shine ake ce masa shirka shine kuma gunki amma alal misali kamar misalin mutanen da suke neman albarkar annabin Allah ko suke neman albarkar wani waliyin Allah ko suke neman albarkar wani malami waɗannan ba mushrikai bane ba shine shirka ba kamar misalin kace ubangiji Allah na roƙe ka albarka annabi Muhammadu Allah ka bani kaza to ai Allah ka roƙa ba annabi Muhammadin ka roƙa ba ko Allah kace ya baka amma saboda sanin ka annabi Muhammad ya fi ka a wajen Allah kace ni din nan mai yawan sabo ne ni mai karamar ibada ne ubangiji ban roƙa saboda ni kaina ka bani ba na roƙa albarkar yaddajen bawanka annabi Muhammad Allah ka bani kaza yanzu a ce ka zama mushriki ba fa annabi kace ya annabi ba ni kaza ba ba ka kace ba Allah kace ka bani amma kuma albarka annabi ka gani domin ubangiji ya nuna annabin yana da albarka a gunsa domin ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim yace wallahi Muhammad kana kan hali wanda yake babba wanda ba a samu mai hali irin naka ba shi wanda Allah iya beshi idan kai kuma ka nemi wani abu a gun Allah ta hanyar wannan mutumin ka yi laifi ne sai aka ce wai yanzu in ka ce haka kai mushriki wai sai dai ka tayi kai da kanka ka ce Allah ya baka dan kanka ko ku kace ubangiji Allah na roke ka albarka shehu tijjani ka bani kaza sai aka ce kai mushriki ne ka hada shehu tijjani da Allah ko to sanin wannan shehu tijjani ba ya da ikon ya baka wani abu ba ya da ikon kuma ya hana ka wani amma tarihin cewa wannan mutum ya aikata abin da Allah ya ce a aikata na alheri ya bar abin da Allah ya ce a bari na muharimi saboda wannan tarihin wanda a dama ba wani abu ne mai tsoron Allah ba wanda ya bar abin da Allah ya ce a bari wanda ya aikata abin da Allah ya ce a aikata to ka samu labarin wannan shi tijani yayi wannan kace to albarkar da Allah ya bashi ta bin umarnin Allah da barin abin da Allah ya haramta Allah na roƙe ka saboda shi yardaccen nan naka yarda da umarninka ka bani abu kaza ko ka sauke abu kaza shin ka ce shehu tijani baka ne ba da ikon baka ba da ikon hana ka kuma shi ma bawan Allah ne amma ka nemi albarkarsa ko ka ce si da abdulkadir to alal misali a yanzu ma kana son wani abu kai ma bawan Allah ne amma sai ka tashi tinka sai ka tafi gun malami a yanzu zancen da muke ba wai annabin ba a kyale wancan da yake zamanin sa mun ga ba mu gan shi ba amma mun san gaskiya ne ba shehu tijani ba si da abdulkadir din ba malamai namu na yanzu sai ka dau bukatar ka je wajen su ka ce malam a roƙan mun Allah wannan ko a roƙan mun Allah akan bukata to kai roƙi mana kai ma ai bawan Allah ne in haka ne ashe da kace malam ya maka roƙa wato mushriki ne kai kenan ka zama mushriki tun da kace malam ne zai maka kai ka dushi Allah da kanka mana ai bawan Allah ne kai kuma Allah zai baka ashe sani kai malamin nan ya fi ka sanin sunan da zai roki Allah shi ya fi ka kuma rashin zunubi da yawa ya fi ka kuma ibada dan haka karaba kace roki Allah ya baka wannan abu ashe ku in dai waɗancan mushrikai ne to kai ma yanzu da kace malam ya maka haka kai ma mushriki ne ko kuma ka daina zuwa kana kwanta a biya maka karatu kar ka yadda ka je a biya maka karatu domin in ka je ka nemi karatu gun mutum ai ka zama da shi mushriki domin ka kwanta masa tunda ba za a bi wani ba za a ladabi ga wani a samu wani abu to ka daina zuwa gun malamai amma idan mutum lallai ya ce zai bautawa annabi wannan mutlakan ba ma mushi kafiri ne ma kawai in ka ce annabi zan bautawa annabi ba a bauta masa ka ce shehu tijjani zan bautawa shehu tijjani ba a bauta masa in ku ka bauta masa to ka kafirta in ka ce kuma sida bulkar za ka bautawa to ka kafirta amma ka ce na tsananta na nemi abu kaza saboda wani bawan ka da dajjanka Allah ka bani wannan ba kafirci bane wannan ko a cikin malamai na yanzu akwai malamin da zaka ce Allah ya baka abu dan darajar malamin wallahi sai Allah ya baka abu saboda darajarsa ku duba ku gani fa dutse fa ake zuwa a maka a sa a gaba a yi ibada a roki abu kuma Allah ya bayar dutse ne fa yanzu ashe aikin maka duk wanda ya je waɗannan ayyukan ai kaga dutse da ake duk ayyukan da ake waɗansun da ka gani wato babu su alqur'ani ko yanzu akwai nassin da ya nuna alqur'ani an ji a jikin shedan a maka ba nassin da ya nuna wannan amma kaga zuwa ake
sai kuma ka jefa dan annabi ya jefa ba ka je ka ce ba zan jefa ba. Zuwa a kwana Amina din nan da ake yi duk akwai su ne a cikin Alkur'ani an nuna waɗannan. Wallahi jama'a mu daina yadda da jahilci, a nemi karatu, mutum yayi karatu ya san abin da zai halakar da shi, ya san abin da ba zai halakar da shi ba. Dan manzo Allah ya ce wato ita alhaqu bayyinun, ka gani, wal kadhibu bayyinun, sannan kuma alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma mushtabihat. Halal a sarari take kowa ya santa, haramun a sarari take kowa ya santa, abin da yake tsakani wato sune sai an nemi sani a gane su. Allah shi mu jama'a mu rika kulawa, kar mutum ya ji ana cewa mushrikai ka rasa wanda zaka dora shirka sai musulmi yan uwanka. A'a, mutum ya san shirka hakikan yadda take, ya san kuma tawassuli. To ولقد آتينا لقمان الحكمة أن يشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. To, Ubangiji ya ce, bali zalimuna fi dalalin mubin. Wato bari su a zalimai dai suna cikin halaka wacce take a sarari. Dalilin halaka su a sarari din nan, wato bi shirakihim. Wato saboda tara Ubangiji da suke da wani Allah, saboda haka sun halakar ko wacce take ba ɓoye ba. Duk wanda zai bauta wa Allah sannan ya bauta wani Allah, wannan mutum ya halaka. Ka bauta wa Allah sannan ka bauta wa wani Allah, ka ce kowanne kuma Ubangiji ne a gunka, to ka halaka, ba wanda ibadan tasa za ta yi ma amfani. Ta Allah da kai ba za ta amfane ka ba, ta wancan da kace shi ma za ka bauta mar shi ma wani Allah ba za ta amfane ka ba. Saboda haka mu san abin da muke ciki jama'a, yi karatu, Allah shi mu, Allah ya ba mu albarka alqur'ani. Alhamdulillah. Kanninmu da sadakanmu da malamanmu da ƴaƴan mu albarka alqur'ani, da dukkan musulmi da suka mutu Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya ba mu jinkiri fi batina wa rasulihi. Idan mutuwar mu ta zo Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tashe mu da shi. Kuma masu tafiya Allah ya kiyaye mana ranmu da lafiyarmu da mutuncinmu da addininmu. Matafiyanmu da suka yi tafiya sama da ƙasa da ruwa Allah ya kasu gida lafiya. Mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya albarka alqur'ani. Ila fa quraishin daya. Za ja nasarullahi daya, Allah ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki addinin musulunci. Inna a'tainaka al-kawsara, da yadda muka taru nan Allah ya tara mu a Darus Salami. Da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa. Wanda muka kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Abinda ba mu sani ba Allah ya sanar da mu albarka al-Qur'ani. Wanda suka ba da sadaka kaɗan da yawa Allah ya sa mizanin alkhairi. Wanda suka zo Allah ya ba da ladan yawa da na towa da nama da naji. Abinda al-Qur'ani ya hore mu da aikata shi Allah ya nufa mu aikata. Abinda aka hane mu kuma cikin sa Allah ya nufa mu bari albarka al-Qur'ani. Abinda ya gagare mu kuma Allah ya mana gafara. Karanta inna a'tainaka al-kawsara daya. Ina zanna ɗaya Allah ya haskaka zukatanmu da hasken imani. Alam na sharaha ɗaya, kowa da bukatun sa alkhairi yadda muka taru nan Allah ya biya mana ita albarka alqur'ani. Kowa akwai abin da ya dame shi Ubangiji Allah ya yi mana albarka alqur'ani. Wallahu hadun ɗaya wani yaro ki du'a'i ga mahaifansa da suka mutu Allah ya gafarta musu, shi ma in ya mutu Allah ya bashi masu yi masa addu'a, kuma Allah ya ji kanna mu magabatan albarka alqur'ani. Wallahu hadun ɗaya. Yana ɗaya na karkasara ɗaya wani yaro ki du'a'i bukatun na alkhairi Allah ya biya masa, wallahi biya mana tamu. Ina ɗaya na karkasara ɗaya wani yaro ki du'a'i bukatun sa alkhairi Allah ya biya masa, wallahi biya mana tamu. Alam na sharaha ɗaya waɗanda suka roƙi du'a'i da bukatar na alkhairi a nan ko a gida da suka roƙe mu Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, mu Allah ya biya mana namu. Alam na sharaha ɗaya. Ubangiji Allah ka haɗe rarraban mu guri ɗaya, musulmi ko ina suke Allah ya haɗa kan mu guri ɗaya, inda zai zama fitina tsakanin musulmi Allah ka yaye mana shi. Ubangiji Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce mu bita, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce mu nisance ta albarka alqur'ani. Ubangiji Allah mun roƙe ka gyara mana imanin mu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, wanda zai tada hankalin musulmi dare da rana Allah shi kiyaye mana. Bismillahir rahmanir rahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا. شيء فرق وين ده أكيد بربرا كذا.